kallo, sunana Faruk Isa, sunan channel ina a YouTube shine Faruki TV. Yau da insha Allah za mu kawo muku wani application hacking, amma ba irin hacking din da ku sani ba. Wannan hacking din hacking ne na game. Abin da yasa muka shirya wannan bidiyon za mu kawo muku shine sakamakon za mu kawo irin bidiyo akan na game haka, kuma games din za zama irin ana buƙatar amfani da kuɗi, kuma kaga ba sai kai amfani da kuɗin bankin ka siya ba, kawai za ka iya amfani da wani application din ne ka samu kuɗin da kake so a cikin game. To mu shiga cikin application din in nuna muku yadda yake. Da farko za ku ɗauko wannan application din, na ajiye muku link ɗin shi a description ga mai buƙatar yayi downloading nashi. Wannan application din guda biyu, duk wanda ka ɗauko a cikin sa ya wadatar. Za ka danna kan application din, bayan ya buɗe kamar haka za ka nemo game din da kake so ka yi hacking ɗinta. Misali a ce kana so ka yi hacking din, bari mu gani. Yawwa, misali a ce kana so ka yi hacking din wannan game din, abinda za ka danna kan game din ne. Da ka danna kan shi, wannan fuska za ta buɗe ma, za ka zaɓi wannan zaɓin. Za ka zaɓi wannan zaɓin, zaɓi na uku inda aka sa menu of purchase. Bayan ka danna kan shi, wannan fuska za ta buɗe ma kamar haka, sai ka danna kanta za ta buɗe. Nan ma bayan wannan fuska ta ƙara buɗe ma, sai ka zo ka yi zaɓi wannan zaɓi na hudu. Bayan ka danna kan shi, shi ma haka, bayan ka danna kan shi ma haka sai buɗe ma. Nan ba a buƙatar ka danna komai, kawai za ka danna rebuild the app. Da ka danna rebuild the app, gashi nan zai fara. Gashi nan zai fara, zai ce wait a long time. To bari mu jira shi na wani lokaci. Ok, to bayan mun gama jiran shi na wani lokaci kamar haka, zai buɗe ma wannan fuska, sai ka danna nan. Ana so ka danna nan ko nan, duk wanda ka danna yayi, amma kawai an fi so ka danna go to file. Idan ka danna go to file, zai ce maka kamar haka, zai ce maka install and uninstall. Sai ka danna kan shi kamar haka, zai tambaye ka kana so ka yi uninstall wannan application din, sai ka ce mai iya. Nan ma gashi nan zai tambaye ka kana so ka yi uninstall wannan application din, sai ka ce eh. Gashi nan yana uninstall, kuma zai sake install ne. Gashi nan zai sake install ne. Ok, sai ka danna kamar haka install. Gashi nan yana installing. Ok, bayan ya gama installing din shi, sai ka danna down. Yanzu abin da ake buƙatar ka yi, za ka je cikin application ɗin kamar haka. Za ka danna kan application ɗin kamar haka. Gashi yana buɗewa. Yawwa dan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, da Allah yana roƙon ka da ka taimaka ka danna mun alamar subscribe. Kar ka manta da yi min share, comment, like, domin suna ƙara mana ƙarfin gwiwa. Yanzu gashi nan ya ce start. Okay, idan ka shigo cikin application din, za ka danna inda ake sayan kuɗi kamar haka. Za ka danna, sai ka shiga ball. Kun gani, sai ka danna auto repeat port with the current setting, sai ka ƙara danna save port for rest of, sai na yes. Shi kenan kuɗin sun ƙaru, da 800 ne, sun koma 35,800. Idan kana so ƙara haka, ka ƙara dannawa. Kun gani sun ƙara yawa, sun koma 780,000. Kun gani, gashi nan ko nawa kake so yanzu, gashi nan sun koma 1,100,800. Kawai ko nawa kake so haka za ka yi ta danna. In dai kuɗin game ne, insha Allah daga yau ka daina samun matsala a cikin kuɗin game. To dan uwa, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, ina roƙonka da ka taimaka ka danna mun alamar subscribe. Kar ka manta da yi min comment, like, share. Mun gode.